Subhanallah, ga bahago ga kuma sarki. Ka danna alamar subscribe, za ka ci gaba da ganin tsire-shirye mu duk sanda muka ɗora. Kada ku manta har da like. Ku yi share wannan bidiyon zuwa ga sauran 'yan uwa su masu zaɓa waye goni. Dala zo kitan nan.
ta yan dambe akwai mota ta hage ta ta yan dambe da ya ɗan ma ya ga ba nan da da ya ɗan ka da hannu ne hada da hannu dan gada ko sana be jama'a kuma Allah ya kawo kalma mai tunga amma ta kaza a sha ya da gobe da ne a musulunci da ba da ne sha ta kulabe ta ta yi ina da ya da da ta kulabe